السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. أفركم قولي مع الله ما منا صلاتي سيرا أمينتي الله يتبت عقريش. Yau Ramadan ya samu kwana biyu, akwai wani nasiha kadan da zamu ba juna akan wanga platform. Na farko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar mun gane kaman cikin azumi ya kashu uku, goma na farko, goma na biyu, goma na uku. Goma na farko rahma zalla ne, goma na biyu shine yafewa, goma na uku shine mai itkin minan a fidda mutane da ya kamata su shiga wuta, Allah ya fidda su cikin wuta. Amma akwai hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zamu yi batun shi cikin wanga zaman mu na yau. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kan minbari, yana hawan minbari, sai Jibril alaihi salam ya zo wajen shi. Sai mishi wadansu maganganu, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce amin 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 sau uku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya sauka, sahabai suna tambaya, mun ji kana ce amin amin sau uku, me kake nufi da amin? Ko akwai wani da ke addu'a jefe ne ba mun gamme shi ba? Sai ce lalle Jibril alaihi salam ya zo wajena ya ce min duk wanda wata azumi zai ke gare shi ya fara hali ya kare, ba ya fi mishi zunubi ba, Allah ya sina mai shi na ya tare, bai samu kuma ya yi hasara duniya da lahira. sai na ce amin. Na biyu, wai duk wanda zai tashi ya iske iyayensa biyu ko guda cikinsu kuma wannan bai taimaka mishi shigan aljanna ba, mai shi ya yi hasara lahira. sai na ce amin. Na uku shine mai wanda zai ji an ambace annabi Muhammad, an buga suna annabi Muhammad bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, yi shi kuma ya yi hasara, Allah ya sine mai shi kenan. To shi wanga duka karatunmu na yau yana aiki kan musulmi ne, bai aiki kan arne. To shi karo ne zai ce kaman arne ya ji an ambace suna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ce amin ba, to shi mai shi ya yi hasara. Arne wai lazan ba da kufur, mai shi ya zama arne da bai zama musulmi ba, to ba wani laifi da za ka kama da shi. Wannan laifi kawai ya ishe shi, don wannan duka ya kashe mishi kowane alkhairin ababin da zai shiga da shi aljanna. to shi Allah ya samu dace, Allah ya samu ce amfani juna. Wanda wanga labari zai kai gare shi kare manta ya wasar, ya share, ya ba don wayan shi kowa ya samu ya ci amfani wanda zan ce muku Ramadan Mubarak. Allah ya mimita muna, Allah ya kai mu sabon shekara mun fi aka isa albarka a cikin aikinmu, iyalinmu, abin da muke yi duka Allah ya sa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.